Hotunan ɗaurin aure na jarumi Abale da Aisha na zama Izzarsu sun matukar ɗauki hankali a shafukan yada zumunta. Mai sauraro barkanka da wannan lokaci, kana barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Mai sauraro idan har ya kasance wannan ita ce ranarka na farko na kawo ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribing, kana daga bisani sai ka taɓa mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar isowa zuwa ga shirye-shiryen da zarar mun daura akan lokaci. To mai sauraro, wannan rahoto dai da muka kawo muku a halin yanzu, wanda muka ɗauko shi muka kuma yi bincike muka gano gaskiyar batu kansa na cewa wasu hotuna na tsarin ɗaukar walimar aure da suke ta yawo a kafafen sada zumunta musamman Facebook, Twitter da kuma Instagram, wanda a hoton da yake ɗauke da hotunan Aisha na Jamu da kuma Dadi Hikima wato Abale, wanda wannan hotuna sun matukar jan hankali a kafafen na sada zumunta, wanda mai sauraro wannan hotuna wanda aka yi su a tsakanin Abale da Aisha na Jamu, wanda kuma bayan iyasu akwai sauran jarumai dauke a cikin wannan hoto, wanda hoton matukar idan mutum ya kalli wannan hoto to fa tabbas zai zaton cewa hoto ne aka yi shi don za a yi tsaurin aure a tsakanin Aisha na Jamu da Abale. Da mutum ya kalli wannan hoto to fa abin da zai fara zuwa ransa kenan, sai da mai sauraro bai san cewa waɗannan hotuna ba an yi su ne don hakan ba. Waɗannan hotuna an yi su ne a tsakanin jarumi Dadi Hikima da kuma jaruma Aisha Izzarsu a wani sin wanda ake zaton tallane ko fim aka yi sa. Sai dai mai sauraro cikakkiyar gaskiya kan wannan batu fa ba aure ne a tsakanin za a yi shi tsakanin Aisha na Jamu Izzarsu da kuma Abale ba. A'a, hoton an yi shi ne daidai da wani sin a wani fim, wanda hotunan suka kewaye shafukan yaɗa zumunta har suka sa mutane ke zaton cewa wannan hoto an yi shi ne don aure. To mai sauraro ku ci gaba da danna mana subscribing a wannan sabuwar tasha tamu domin samun ingantattun labarai na masana'antar Kannywood da ma ƙasa ba daki.